mun kira wannan taron ne domin mu yi magana a sarari a bayyane domin abubuwan da suke faruwa a cikin dambarwar siyasar jihar Kano da ma gwamnati baki daya. Kwana-kwanan nan a baya mun ga 'yan majalisun jiha sun shigar da ƙuduri na cire mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Wannan ƙuduri sun shigar da shi, sun karanta shi karantun farko, kuma sun yi abubuwa wanda yake sun karanta. To a matsayinmu na haɗakar ƙungiyoyin kwankwasiya muka haɗa wannan guri ga baki ɗaya, muna so mu tabbatar wa da duniya cewa kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadar da kowane irin tsarika ne da za a gudanar da tsige ko kuma cirewa ga wani wanda yake roaming office, musamman a wannan lokaci na da ake magana akan deputy gwamna. Amma abinda muke so mu ja hankali a nan shine muna so mu ja hankalin 'yan majalisa lallai su tsaya su mai da hankali, su yi aiki cikin zawaguranci da ƙwarewa gurin tabbatar da abin da suke so su tabbatar abu ne wanda yake na gaskiya ko na ba gaskiya ba. A matsayinmu na wannan mutane muna so mu ƙara tabbatar musu da kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadar da abubuwa wanda suke da ya hada da gaskiya, bin doka da kuma mutunta tsarin dimokuraɗiyya. A cikin labaran da muka samu na wayannan tuhuma da suke yi wa mataimakin gwamnan jihar Kano, akwai tuhuma kamar haka. Suna zargin shi da karɓar kuɗi naira miliyan 3,250 daga kowace ƙaramar hukuma a faɗin jihar Kano a ƙananan hukumomi 44 na tsawon wata 6. Sannan suna tuhumarsa da an yi amfani sanda yake ofishinsa gurin siyan magani da wani kamfani, an cire naira miliyan 10 daga kowace local government a cikin jihar Kano. Sannan abu na gaba, suna zargin ana ba shi kuɗi daga ƙananan hukumomi haila yau su da 44 na tsawon wata 6 naira miliyan 4,500 ana cirewa ana bashi a kowane irin lokaci tsawon wata wannan shidan. So wannan su ne abubuwan da ake zarge-zarge. A nan muke so mu tabbatar musu da idan dai wannan ƙorafe-ƙorafen nasu ba su da hujjojin da za su iya kare kansu, da muna tabbatar musu da wannan ƙudurin nasu bai ma kamata su shigar da shi ba, saboda mu duka mun san abubuwan da suke yi a wannan lokaci suna yin abubuwa ne da ya shafi siyasa. Amma tambayoyin da muke so mu jefa musu a nan shine, idan sun fito da wannan zarge-zargen ga baki daya, to muna so su gaya mana shi wannan mu'amalar kuɗi da aka yi wanda ake cewa ya karba, su gaya mana wani irin mu'amala aka yi, ba shi aka yi cash ko kuma transfer aka yi mishi ko kuma wani ya wakilta ya karba. Don haka muna so su ba mu hujjoji don mu tabbatar da abin da suke zargi gaskiya ne ko a gaskiya bane a matsayinmu na 'yan ƙasa. Muna so su tabbatar mana da wannan. Sannan wani irin nau'in ciniki ma za mu kirawo shi, tunda sun ma da abin ciniki, wani irin nau'in ciniki za mu kirawo shi, a ina aka yi shi, ta wani ofis ya bi, a wani lokaci aka yi. Muna buƙatar su kawo mana hujjoji to a matsayinmu na 'yan jihar Kano da kuma ƙungiyoyin kwankwasiya ga baki ɗaya. Wannan tuhuman muna jira, mun ba wa 'yan majalisu amsa a matsayinmu wanda suke wakiltar mu, kuma muna da hurumin da za mu shigar da abin da muke wanda ba mu gamsu da su ba, mu gaya musu saboda su ba mu ƙarin bayani a hukumance da kuma abubuwan da ya kamata. To har ila yau muna so mu ƙara tabbatarwa da mutane duka wanda aka kama shi da wani laifi wanda ya saba wa kundin mulkin demokuraɗiyya, ya saba wa kundin mulkin majalisar dokoki, shi kundin tsarin mulkin Najeriya ya tabbatar da hukunce-hukunce wanda za a yi shi, musamman shi wannan magana ta cirewa. In aka duba sashi na 188 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya tabbatar da irin wayannan procedures ɗin da za a yi. Muna so mu bayyana wa jama'ar Kano cewa duka wannan ƙungiyar da ake yi, mun san abu ne da ya ta'ammali siyasa. A da shekarun baya, kusan shekara 3 ana tafiya tare da gwamnati ɗaya ba tare da an raba mulki ba, amma duka wannan tuhume-tuhumen ba su taso ba sai bayan yau an rabu, sannan aka zo da wannan tuhume-tuhume
na wannan badagala da ake zargi an yi. To amma a nan ma muna so mu ƙara wulla tambaya shine, dama can suna aiki ne ba don al'umma ba sai don siyasa, yanzu kuma da siyasa ta raba su suke so su fito da wani abu, muna jiran su ba mu amsoshi. Sannan tarihi ba zai manta ba, a nan jihar Kano irin wannan abu ba sabo bane ba. Gwamna Ibrahim Shekarau lokacinsa 2010 zuwa 2011 ƙarshen tenuwarsa, da shi da mataimakinsa Tijjani Abdullahi Muhammad Gwarzo yana mataimakinsa suka samu sabani irin na siyasa, har ta kai da sun raba jam'iyya, ya tafi jam'iyyar ACN, shi kuma Shekarau yana ANPP, har ya nemi takarar gwamna a cikin jam'iyyar ACN. Amma wannan bai hana Shekarau ya ci gaba da mu'amala da shi ba a matsayin na mataimakinsa. Haka suka dawo kuma suka ci gaba da aiki har suka karasa wannan ƙarshen zangon mulkin nasu. To kun ga kenan muna nuna wa jama'a cewa shine irin wannan abu ba wani abu bane ba, dan an raba jam'iyya tsakanin mataimakin gwamna da shi zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Wannan ba wani abu bane ba, sai dai abubuwa da suke a siyasa a zargi. Kuma muna so mu ƙara gaya musu a matsayin mu na mu gamayyar ƙungiyoyin kwankwasiya ta jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, muna so mu nuna musu shi cewa gudunmawarmu ita ce ta kai su inda suke, gudunmawarmu ita ce ta zaɓe su, kuma mu muka tura su wakilce mu. Mun tura su wakilci ne ba su je su cire mataimakin gwamnan jihar Kano ba, mun tura su wakilci ne akan su je su tabbatar da doka, su yi ƙuduri akan abubuwan da za su inganta jihar Kano. Kowa ya sani a jihar Kano muna fama da abubuwa da suka shafi ta'ammali da ruwan sha, harkar ilimi ta lalace, harkar titina da sauran kiwon lafiya da abubuwa da dama wanda suke, kuma mun tabbatar da mai girma gwamna ya yi budget na maƙudan kuɗaɗe akan wannan abu. To muna kira da 'yan majalisu lallai abin da ya kamata shine su je su tabbatar da wannan budget da mai girma gwamna ya yi an tabbatar da shi, kuma ana bin sa daidai ba ba wai matsalar mu ita ce cire mataimakin gwamnan jihar Kano ba. Matsalar mu shine a zuwa inganta birane, matsalar mu shine a zuwa gyara asibitottuka, matsalar mu shine ruwan sha ya wadata a jihar Kano, matsalar mu shine ilimi ya inganta a jihar Kano da sauransu. Muna da tabbacin cewa muna gaya wa 'yan majalisun jihar Kano su tuna cewa mun sani mai girma gwamnan jihar Kano ya tattara ayyuka a cikin kaso 100, kaso 80 ya tattare su a cikin ƙwaryar birnin jihar Kano. Ƙwaryar birnin jihar Kano ma musamman cikin unguwanni wanda za su yi linkin ɗin hanyoyi masu girma wanda za a iya kawowa zuwa gidan gwamnati, duka mun san wannan. To muna kira ga ƙananan hukumomi 44 da su tunatarwa da mambobinsu cewa mun tura 'yan majalisu ne domin su tabbatar, su yi ƙuduri, su yi doka, kuma su nemo wa yankunansu ayyuka. To yankuna babu ayyuka, an zo an tattara ayyuka a cikin birnin jihar Kano, a cikin ƙwaryar birnin jihar Kano. So muna kira da su je su mai da hankali akan wayannan abubuwa da ya kamata mun zaɓe su a kai gabaki ɗaya. To a ƙarshe muna ƙara tunawa su majalisar dokoki wannan proceeding din da suke yi na cire mataimakin gwamna ko tsige shi daga matsayinsa na mataimakin gwamnan jihar Kano. Akwai abubuwa da kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadar, shine abu na farko su tabbatar sun gabatar da takarda wacce da saka hannun kaso 1/3 cikin 'yan majalisu, sannan shi kakakin majalisa ya miƙa wannan zargi ga wanda ake zargi, sannan kuma daga ƙarshe su tabbatar wannan zargin sun tabbatar akwai kaso mai rinjaye a cikin majalisa wanda ya yarda da wannan zarge-zargen. Idan sun gama kuma su tura wa alƙali, su kuma alƙali su settings na yadda za su dudduba su fitar da wannan allegations din daidai ne ko ba daidai bane ba, su korafe-korafen su wayannan abubuwa ne wanda suke. To muna kira ga su 'yan majalisu, muna kallon su ko muna kallon abin da suke yi, su tabbatar sun yi abubuwan da yake yi na gaskiya da kuma adalci akan wannan abu. Duk abin da suka yi sabanin haka mu suke wakilta, mu 'yan jihar Kano ne ba da ra'ayinmu ba, kuma za mu iya ƙoƙarin mu gurin tabbatar da adalci ya afu a jihar Kano a matsayinmu na ƙungiyoyin kwankwasiya ga baki ɗaya, da kuma mu 'yan jihar Kano baki ɗaya. Muna da tabbacin duk wanda ya taba martabar jihar Kano zai tabbatar ya taba martabar mu ga baki ɗayan mu. A nan nake so na tsaya. Muke gode muku ga baki ɗaya wanda suka halarci wannan taro, muke gode muku jama'a. Assalamu alaikum.